saboda na lura yanzu mutane suna neman kuɗi, kawai kuɗi suke nema. Sau da haka mutum zai iya ƙarya, mutum zai iya rantsuwa. To ita kuwa rantsuwa a cikin ciniki ko da akan gaskiya ce ko to makaruhi ce. Ko da akan gaskiya ne, wannan agogo nawa ne, sai in ce wallahi ni ma naira 500 na saro shi. Gaskiya na faɗa, amma rantsuwar da na yi sai annabi ya ce ta ɗebe wa abin albarka. Don haka rantsuwa malamai suka ce bata halatta a cikin ciniki ba ko da akan gaskiya ne. To balle rantsuwa akan ƙarya, sai malamai suka ce ita take sabbaba gobara. Da haka jama'a, idan ba ku nemi ilimin kasuwanci ba za ku je ku tara dukiyar, na farko ta hanyar haramun, na biyu in kuka tara ta sai ku rasa me za ku yi da ita, sai kuma ka koma yanzu tara ta kawai kake so ka yi. To daga lokacin da ka koma tara ta kake so ka yi, to ba za ta taba taruwa ba, ba za ta taru ba. Idan kana neman dukiya don kai gida ko ka sai mota ko ka samu abinci, sai ka ga ka samu, to kar ka sake saboda jahilci ka koma kana neman takassur, tara ta, kana neman kafuwa ne, kana neman kai kadai za a yi labari, to ba za ta taba taruwa ba. Abin da nake nufi shine ba za ta taba kaiwa sanda za ka ce kai yanzu kam na tara ta bari in daina ba. Shi yasa za ka ga duk wanda ya ce zai sarfaci siyan mota saboda neman burgewa ko saboda yayi, za ka ga ba zai daina ciniki da 'yan sambo ba. Ka san 'yan sambo? Masu sai da motoci. Duk mutumin da ya zama zai ta gine-gine ne, ba zai ainihin tsaya ya gina iya abin da yake bukata ba, to ba zai rabu da dillalai ba. Duk mutumin da ya zama mata ike sha'awa ba matan aure kawai ba, to ba zai gaji da auri saka ba. Saboda haka komai a duniya ka tsaya ka nemi ilimin shi. Samun ilimin shi zai saman maka da regulation, shi zai saman maka da contention, natsuwa da gamsuwa. In ba haka ba za ka shiga fitina. Don haka Malam Saidi Sabit profesa ne a cikin ilimin fikihu a jami'a ta Ummul Qura da ke Makka. Ya rasu yau shekaru 13 ko 14 da suka gabata. Mutumin ƙasar Masar ne, Allah ya gafarta mishi. Ya ce yajibu ala kulli man tasadda lil kasab, yana wajaba ga duk wanda ya tinkari neman dukiya, ya zama ɗan biɗa yana neman kuɗi, an ya kuna aliman bima yusahihuhu wa yusiduhu. Lallai ne ya san abin da ke gyara cinikin shi, ya kuma san menene ke bata cinikin shi. Kaga kenan duk karatun da kai, in dai karatun ka iya ishmawi ne, to bai halatta kai kasuwanci ba kenan. Dan qawaidi, ahlari, ishmawi duk babu bayanin kasuwanci a ciki. Inda aka fara bayanin kasuwanci a cikin littattafan nan shine me? Iziya. Duk karatunka na hadisi, idan dai riyadu salihina ne ka karanta da 40 hadith, to har yanzu da saura sai ka yi bulugul maram. Don haka jama'a, ka je ka san irin kasuwancin da kake, me Allah ya ce game da shi. Kar ka taba cewa ai wannan kasuwancin a musulunci bai san shi ba. Dan yanzu waɗannan da suke harkar telecommunication sai su ce ai a lokacin da aka saukar da musulunci ai babu telefon a duniya. Babu telefon. Shi musulunci ai ba yana da ilimi ne na rassa ba, yana da ilimi ne na asali. Dan haka duk abin da ya zo sai ya zama ga inda musulunci zai dora shi. Shi yasa muwatta shine mafi girman littafi a ilimin kasuwanci. Ibn Taymiyyah da kanshi sai da ya jinjina Malik da muwatta. Me yasa? saboda Malik iyayen shi 'yan kasuwa ne, malaman shi 'yan kasuwa ne, ya girma a cikin shago, don haka ya san kasuwanci. Don haka a cikin muwatta har yau akwai kasuwancin da ba a fara yin shi ba a duniya. Shi yasa an kuka samu ƙwararren malami ya karantar da ku